الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. أنا مسؤول جدا بقدمك الله سبحانه وتعالى wanda a cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddare mu da halitta wannan masallaci na Abu Huraira da ke nan shi da yaratu a garin Tsafi a jihar Zamfara, wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. Daidai wannan yammaci na Litinin da ya dace da 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, tana mataki na 1440. A inda muke tafsirin manazin watan Ramadan, inda muke diba tafsirin a kifati du'afa in Sudan, fi bayani tafsirin Qur'an na babban malamin yamma Sheikh Abdullahi Gwandu rahmatullahi ta'ala alayhi. Ko kuma ta bude muna nan cikin sura mai albarka, surati Yusuf alayhi salatu wassalam, wanda ina ganin za mu tashi aya ta nawa, aya ta 29. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. ما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. الله أكبر. جاء من كان أديري هوي هوي إن النبي يوسف عليه الصلاة والسلام يشجع تكلم جرا با ود ود لكن ساتني ميسي أز مديتا
ya kai yin shi ya kokari ya hada da roƙon Allah kuma Allah ya ba shi kariya. Yau kuma za mu shiga wani sabon haihuwa. Jaraba ba ta tsaya nan ba ga Annabi Yusuf. Wata kuma sabon jaraba ce ne ga alfada a cikin ta. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Annabi ya malamai suke cewa sai ka ga ba su ka ga shi jaraba wani. Sai ni daga sai mai daga maki daya wanda duniya za ta amfana da shi. Wannan irin haka ne Allah ya malamai Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qalat niswatu fil madinati imra'atu al-aziz tarawa da fata annabi sai mata cikin gari to sai aka dauki gurma ba sai ana neman sarakan gurma aka zo ga mata to shike zai sai a tsaya da kike ganin mata duk sun sa'u da ke yana jama'a aka je ka tambaya matar ka gidan wani duk za ta yi karanta ma komai saboda tebur saboda wannan yawancin da ake gidan biki duk ba aiki komai sai tebur da bikin suna da bikin aure duk taro ne kawai na cebu da gulma da kashe aure da alaka marasa kyau da tallata zuwa wajen bokaye da malaman duba duk wannan taron da mata ba abin da yake yawa sai wani da kuma kaji da shirke-shirke da hakkin mai duk wannan aikin lokacin da sarki ya kama Annabi Yusuf da ita wannan matar ai kaga ya ce a ruhe abu kuma ka san dai shi Annabi Yusuf bai zo ya wani ko ita ma mata tunda ita ta yi ta hudu amma abin ka da abin ya faru babban gida dole akwai yan kwarmutu kan fahimta ko kuma gwargwadon kima ka da darajar ka a wajen mutane gwargwadon yanda in kayi lahi yake yaduwa wanda ba kowa wani yayi lahi ba a masa ne cikin shi su amma wani mutumin kwarai ne ya yi to duk sai ga gardo a sani da sai wannan tsegumin da ya ba mata sai suka ɗauki tsegumin wanda suka tawo shi cikin gari duk sai suka tallace gari da wannan wallahi mata kun tsoron Allah akwai matsala ta tare da in ba an tuba an gyara akwai matsala to mata da ke cikin garin Madina sai suka yi ta yawo suna ce ai matar sarki ta nemi yaro ta da kanta bai mata aikace aikace kai ta dai ji kunya an dai ji kunya wai a ce yaron ta wanda ta raina ya tashi tun yana dan karami tun bai balaga ba cikin ɗakin ta wai amma ta zo ta yi kai an dai ji kunya duk inda aka haɗu gidan biki labarin ce labari je ya gama gari an gane ko sai wasu suka ce ta kuka ba ku gani kila yana da kyau ne da sun suka ce ta komin kyan shi ya kamata ta kuma yi shi mu in ba za mu gan shi ba na ramu mana shi ka zo ni kuri in ba za mu gan shi na ramu shi wasu ke dan tattawa dan dai labari ne ai yana yawa kyau gani suka ce can yaron naka dan me suka dai soke suka abuwa labari dai da su ta yawa suka ce kada shaggafa hubba so ya rai suka ce inna lanaraha lafi dalalin lalle mu inna lanaraha lafi dalalin mu inna lanaraha fi dalalin mu suka ce lalle muna ganin ta cikin bata bayananna ko cikin kuskure ta yi katon kuskure an jinga dalala ga mutum to kuskure na shi ayawa wasu matan da yake har sun yanke mata hukunci bai da ko sun yanke mata hukunci sun kai ta sun baro sun ce gashi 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 ta mai kyau kana falamma sami'at bi makrihin la arsalat ilayhin wa a'tadat lahum mutaka'a وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم nan take yan kwarmutu kuma suka ɗauko labari suka gaya mata ka san su wannan yan kwarmutu ba su buri a zama daya in sun ji tsegumi duk sai sun gabe shi koyana nan take ba wata mutum da babba ce ita ma a cikin gari matar sarki nan take suka ɗauko sun ji kuma sharin da ake miki cikin gari duk an bai gari ana taimaki shari ana taimaki ana cewa kin yi kaza ba irin zargin da mata ba su yi
sallah ce fallan ma sai mai yabbi makarihinna lokacin da take jin makircin suna cewa ai gashi gashi ta kasa kuri ba wanya ce wata samun da take ba arsalat ilaihinna sai ta aika tana gayyata su a gidan sarki dan ta nuna musu cewa ita ma ta yi hakuri rashin ba su san halin da ta shiga bane shine sa suke mata wannan zargi to bari ta kira su su ma a gwada su a gani shin su ma za su yi hakuri irin nata ko ko za su hauka ce masu yi ta hauka to shine arsalat ne sai ta aika malaman tafsiri sun ce wanda Allah ya gode ya kawo nan sai ta aika ta gayyato mata 40 dan gida matan kuma matan manya manya na garin ta ga mu sarki za ta shirya dina a cikin gidan ta ya wata cikakken dama da kayayyakin arziki aka hada komai dai kun san da ake shirya dina har a cikin gidan gwamnati ka san shi gidan gwamnati ba su jin tsana in aka shirya dina ba a cewa komai cikakke yake saboda ba a jin tsana to kudi ne ga sunan su ne to sai ta shirya duk kayayyakin arziki ata dallahunna muttaka sai ta tanaji abubuwan da ake jingina ko abubuwan da za a yanka akwai abubuwan da sai an sa wuka an yanka da kai ata kullu wahidatin minhunna sikina sannan ta baiwa kowace mace daga cikin su abin nan ko aka bata wuka ka maka ce ga kankana aje da kinki da kanki zaki yankawa ko ai komai ga ai wuka ai karamawa da zaki dan daddatsa wanda za a sha da sauran duk yan kayayyaki dai ga duk yau kan aji aka aje gaban su aka aje aka shirya cikin katon hall ko ce da na sama teku an fahimta ko aka aje abincin aka hau wacin duk sun zauna ta zo ta tattauna ta gayyato su ne don walima da sauran su kuma ta so su tattauna ne kan wani abu ta ɓoye abincin zuciya ba ta gaya ma sarki ga abin da za ta yi ba ba ta gaya ma annabi Yusuf ga abin da za ta yi ba ba ta gaya ma matan mu ta gaito ga wani za ta yi sai dai ta kira annabi Yusuf ta ce ka je ka yi wanka ɗinki na nan nayi mai to ka sanyo shi ko a matsayin shi yaron ta kaga dole ya daya yana ganin wannan wutar da ta tawar waya ta yi ta mutu shi wata sabon za a kunna ya je ya wanka ya caɓa ado ya aji sai da mata suka yi sai ta shiga cikin ɗaki wakala sai ta ce mashi kana sai ta ce mishi ko kuruji alaihinna ita ka wuce wajen mata na nan zaune ka wuce ka gita ka wuce duka kalle shi dai ka ce sanin ba ka wuce ke ka ce musu kuruji sun ce san da za ka ce sanin ba shi ke ta tana can cikin daki ta shiga ta ce ke to ka wuce ka gita ga shi dan take annabi Yusuf bai buɗe wannan ta ya hito sai Allah ya ce falan ma ra'ainahu da matan nan su 40 suka ga annabi su ya hito cikin kawa da kyau kun san annabi su Allah ya ba shi kyau kamar da annabi ya fara cin hadisi da ta ci cewa Allah ya ba annabi Yusuf kyau da shi da inna sharafin kyan duniya aka ba shi rabin kyan duniya shi annabi shi aka ba kyan baki dai shi an fahimta ko amma shi annabi an ba shi kyan baki dai wanda ya lunka na annabi Yusuf lunki daya amma kuma sai aka sa mai kwarjini wani bai isa ba ko wata bata isa wata tunkara annabi da wani abu an fahimta ko duk wanda ya tunkare sai kwarjini ya kama shi to sai ya hito cikin wannan kyau suna ganin shi akbar na musu suka yi girmama shi suka ce Allahu akbar wannan mun tuba ganin shi suna rike da wannan wukan suna yanka kankana sai mai ka gama ci ta mance da kankana ta dawo tana gagara hannunta waka tsana idea wanda suka rinka daddatsa hannayensu ba su ma san sun yanke wa jini na zuwa saboda rudu sun rude ba kunna sai suka ce hasha lillah sarki ya tabbata ga Allah hasha lillah sarki ya tabbata ga Allah ko hasha lillah sarki ya tabbata ga Allah ba hada bashara suka ce gaskiya wannan ba mutum bane in hada illa malakun kare wannan mala'ika ne ko cikin mala'ikun ma karimu ne babba ne wanda yake kona mala'ika ta kan fahimta ko ba kaga duk sai suka rude su da suke zargin ta sai gashi sun lunka amma ta ita wa cikin ɗakin ta waki suna kwana tare tana mai aiki da komai amma daidai da rana ba ta taba yi wani abu sai sau guda kaga ai ta yi hakuri kan fahimta ko su ko lokaci guda suka gan shi wa 'yan mintota amma jani suka yanke hannayensu
suka rude an banda ko suka rikici wannan imamul qurtubi yana cewa shine sai duk lokacin da wani yayi in ka zarge shi kan lahi to kai sai an jarabe ka kai lahi saboda wanda ya nashi shi yasa karantawar shari'a musulunci kuskure ne idan mutum ya sawa wa Allah karanta zarge shi ai ta ce gumin shi shugaba ne ko talaka ne ko wane saboda shi an ce shi zunubi shi umi ne in dai ka zarge mai wanda ya lahi to sai kai lahi ne ya nashi hadari ne an fahimta ko haka Hasan al-Basri ya faɗa a cikin maganganun shi masu albarka ya ce man ayyara akhahu bi zambin kad taba min ibtalahu lahu duk wanda ya zargi wani kan wani lahi da ya yi wanda shi wannan mutumin ma ya tuba to kai sai Allah ya jarabe ka kan wannan ne ka yi wannan ko wanda ya yi wannan da yanzu ita wannan mata tun da sarki ya ce ta istighfari ta istighfari har ta aje wannan waiwar kuma an bar Yusuf cikin ɗakin nata ko ba ta ƙara neman shi kaga ta tuba ke to amma duk da haka nan su ta tuba kuma suna ta zarginta har zargin ya dawo kaga ita ta tuba ga lahi amma su suna ta yi haka nan ibnu qayyim ya faɗa a cikin littafin shi madarijus saliki yace inna ta'ayyaraka la'ayika bi zambi a'azama ismin min zambi wa ashadda min ma'siyati ka aibanta dan uwanka in yayi zuwa wani zunubi to zunubin ka yana shi da yake kuma shine mafi munin sabo a wajen Allah wani ya saba ma Allah sai ka rika zarge shi yana shaye-shaye ko yana caca ko yana neman mata ko yana wani dai yi mara sakin kai baka ko guda amma duk inda ka zauna in zuwa sai ka ke gumi shi a wajen Allah ka yi shi kaga shi kai baka yi zunubi ba labari kai nashi amma ka yi shi zunubi da haka hadari ne mu rinka zauna muna suka mutane muna aibanta musamman shugabanni sai ga mutum ya zauna kawai cikin ɗan shagon shi kan teburin shi ta zagin shugaba ya raki to ce ai yayi kaza ai yayi kaza ai yayi kaza wanda ya daga cikin wanda ya sa muka samu matsala a Najeriya duk wanda zai zo neman mulki kamin ya wasu ya aibanta wanda yake sama shi ya bata shi ya ce ya kasa ya yi kaza ya kai ta suka shi in ya hau shi kuma to lahin da zai sa ya wancan ne ga mun ga wannan Najeriya ko mu gani ba an gan shi a cikin jiya an gan shi a ƙasa duk shugabannin da suka zo sai sun zagi waɗancan sun ce ba su iya ba yanzu muka ɗauki a ƙasa lokacin da bayan na neman mulki ba irin suka da Jonathan da kasawa shi da kudu cewa ya maye sauka bai iya ya sauka ana ta kashe mutane bayan za a yi kwana uku ana kashe mutane kana saman mulki ya kamata ka sauka kwana uku kana shigon ƙasa ya ce shi kwana uku ana kashe mutane shigon ƙasa sai ya sauka to da ya zo miyau kan me wa kana kaga ai to saboda ya aibanta na wancan ya aibanta shaka nan kada wannan jaha duk za ka ga wanda suke mulki ya kace duk wanda ya zo sai ya soke wani duk wanda ya zo da ya hausa ga shi ma sai a ce gara wancan sai sa kullum kuke ganin sai a ce gara bayan muna je to sirrin yana cikin wannan abinda ake so in ka zo kana neman mulki kai ka nema da alƙawarin da za ka yi wa mutane ka tallata kanka amma ga ka soke wani amma mun tuka ka soke na gaba to an samu matsala wallahi an samu matsala da ka soke wani wajen kamfen ai bai iya ba ai kaza kaza ai kaza kaza ana nan kai ma za a ce baka iya ba duk wanda ya banta wani sai an yabanta shi shine matsalar zubi matsalar lahi shi yasa Spanish sore yake cewa haza zamani zamanin suku wallu zumul bid wannan zamani ne da ya kamata kowa rin ayin shugo duk lahin da kaga ana yi kai shugo ne ba a ji zaka ko nasiha ka lazumci gidanka ba ka zauna ba kai ta surutu ka ce ai ba aya ba ai ba aya da kai za a baka to da lalacewar ta sai ta yi muni Ali ibn Abi Talib ya ce la takasral itaba ka bai yawan zargi dan kan wani yana yi ka ta zargi shi ce wai wani da mutunci shi ce ki ta irin wani da mutunci shi ce ai kana sai ya ce final itaba yurisul lahinatu wal bughda
yace domin shi zargi yana gadar da kiyayya da hasara duk lokacin da ka zargi wani to sai kiyayya ta shi a ƙarshen rayuwarka kai ma sai an zo an zargi ka a hasara wa kasaratu yace min su al adabi yawaita zargin wani da ya yi saba ma Allah ya daga cikin munin ladabi munin ladabi haka ba daidai bane idan wani ya saba ma Allah ka zo kai ta sunu kai ba mala'ika ba kai ba mala'ika ne ba mala'ika shi mala'ika baka sani ma ko da yalahin rana ɗaya cikin dare ya roki Allah Allah ya yi mishi amma kai kana nan kana ta talla da lai wannan kissa ta annabi Yusuf tana karantar da mu wannan darasi mai shiga ta yi kun ga dai matan nan zargin ta shiga amma ba je ko ina ba da suka rusu suka yi sai suka dunka ta malaye an fahimta ko to da ta ga haka nan sun rude har suna yanke hannun shi sai ta yi to ta ce musu ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال سيتتي كاغا تاسع ما دام ما يدبرتني. tace fa dalukunna alladhi lumtunnani fi ku dinnan shine wannan yaron nawa da kuke take gumi na cikin gari ba irin zagi da kuma wannan ga yana yanzu ku kitawa kawai kuka shiga cikin wannan matsala wala qadara wa tu annafsi ko haqiqa wala ina san san da ku da kaina na neme shi da san ta gano do annaba daya to kaga kullum da take an ta wakin barawo to duk sun barayi to me wa za a rayu wani she sa ta ce lalle ba magana ma ce mun ne lalle ni ne mai shi ba sta asan yace ne wannan illan ya fa alma amaru ko yanzu in bai abin da nace ba da yasu jinannan wallahi sai an saya shi gidan nan da yasu jinanna sai an saya shi gidan kuku wallahi kuna min sai kuma sai ya kasance cikin kasantar sai ta nanata sai ta samu dama ta gano ashe dai hakuri take da yawa ashe ba mamaye ya hakurinta kamar ita ma ta yi to ta ƙara bayyana abin da ta yi an fahimta ko wannan jimla kuma malamai suna cewa tana karantar da mu wani abu duk lokacin da ake ɓanna ko ake samu Allah a cikin gari wajibi ne mutane su fito su nuna rashin damuwa su yawa ta waje su nuna abin da bai da kyau matuƙa ana saɓon Allah a cikin gari malamai da almajirai da dattawan shiya da mutanen kirki ba su magana ba to su masu ɓannan za su jawo koma ya gaban ɓannaci don shi maɓannaci bai sai ya ɓanna shi kan mai so yake jawo kowa duk a zama iri dai kaga wanda zai yi magana to dan haka nan kuma Allah sai a kuda musiba a cikin gari za ka yi daga cikin ƙa'ida a dinin musulunci a cikin shiyar ku idan ana ɓanna to ya kamata ku guda musamman ɓannan nan da kuke ga ana yi wadda tana da alaƙa da Allah aka saba ma mutane sun kawo saɓon Allah cikin shiyar suna ta yi bayanai to in kuka yi shiru za su ja ɗayan ku cikin ja su za wasu al'umma har wanda ba ka tsammani sai ya daga nan sai shi ya duk ta lalace ba ke za ka shiru kuskure na biyar ce a saki ta amin baɗi ka mutu kalan bilbaɗi duk wanda ya shiru ya ga ana ɓanna kamar ya ce a ji a tabbata kana ganin gaskiya kai shiru ka ƙi wa'azi to kamar ka ce mutane ku je ku yi taɓa nan Allah ya dada wannan ka ga kai kuwa ne sannan abu na biyu malamai suka ce dan ana banna a cikin shiya ko a cikin gari mu wanda ya kamata su yi magana ba su yi magana ba to Allah zai yi hushi da su saboda wanda suka yi banna wanda kuma wata mu wanda ya kamata yi magana bai ba to ku da kuka ba ku yi magana ba Allah zai yi hushi da ku sama da su wanda suka yi banna da Allah zai yi da azaba ku da ba ku yi magana ba gare ku za ta wata ibn kan ya kawo wannan cikin addawa da wani lokaci wani annabi wani gari ana taɓanna manyan garin suka yi shi da malaman duk suka yi shi suka yi ta ibada suka ce wa rawasa sai Allah ya aiki mala'iku yace ku je ku yi azaba a wannan garin tunda an yi shi ruwa na mana sabo in kun je kuma gidan malaman nan wannan mai ibada nan wannan shehin nan mai kokari nan za ku fara saukar da azaba sai wani aiki suka yi mamaki suka tambaya Allah ai ba su cikin masu ne sai ya ce ana saba wani cikin shiyar suka yi shi suka yi ta ibada su
naka su za a fara gamawa da su kanin ajeba da suke da yi to kun ga shi hadari ne akan haddin hadisin nan annabi ya ce mar aminku munkar wal yughayyiru bihi fa lam yastadi fa bil lisani fa lam yastadi fa bil qalbi wa dalika adhafu al iman wanda yaga ana abin da bai da kyau to ya kokari ya hana da hannun shi in bai hana da hannun yayi magana in bai yi magana yayi kyama to da dama muna iya magana ana banna cikin shashe da mun shi ko cikin gari ko mu an baka magana akwai inda zaka je ka kai koke ko wajen hizba ko wajen mai anguwa ko wajen sarki ka ce a yi magana ko shela a yi ana yin banna ba ta da kyau dan abin da ya gaba gari in ko ba ku yaka ba su yan iska za su ga ci kowa kuma mu wannan kisa ta mu haka nan da ta ji ana zarginta kan mummuna abin da ta yi ce ta gayyato su da ta gayyato su sai suka zama yan iska wanda aka gayyato ita kuma sai ta ƙara azan iskanci sama ta ce ita ma yin ta nan wannan a kisa na ba mu wannan karantawa da aka sai mun shiga cikin taitai mu kula sai ta ce sai shi kuma annabi su ya ce ni ala rabbi sijin ahabbu ilayya mimma yad'unani وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. أنا بيوسف يا جبريل ما هي تادي هي ودي كوه مع الله. هو إن كان كان دم تقول إن ديش الله يك كوه ما كم الله نهيت ديش. فإذا ما ده جوان سامع هو هو أنا تون تتونا. أنا تري جماعة أنا جينا كني. فنمت أشكو إيش sai kuma mala ya ce rabbi kala ya ce rabbi ma'ana ya rabbi a sijin habba ilayya mai mai da unani ilayya gidan kurkuku ya yi cancanta ya yi soyawa gare ni sama da abinda suke nema na na ilmi ya zuba kuma ga o gidan da ta kara nanata an yi wancan ya wuce da kuma ta kara nanata to Allah yana roƙon ka yi tsare-tsaren da za a ci a kan gidan yaki a kan gidan yaki kaga an manta da ni shi a shi dama shi gidan yaki ana kiran shi mantau wanda ake so a manta da shi sai in shi a kashi gidan yaki shi yasa lokacin manzon Allah babu gidan yaki in ba mutum yana yi sai annabi ya zo a ɗaure shi cikin masallaci haka nan lokacin Abubakar babu gidan yaki shi lokacin halifancin Umar ya sa aka gina gidan yaki shi so gidan yaki na da muhimmanci in mutum yayi laihi to aka ɗaure shi gidan yaki an taimake shi an taimake al'umma dan yanzu wani yayi layin ba kai shi gidan yara ba cikin gari sai a ta surutu shi amma da an kai shi gidan yara an kai shi mantau da ya dan dade ku gari sai ku manta da shi shi can kuma sai ya ga haka gidan yara yana da wani kware da gaske to shine sa sai ya ikrara a kai shi dan ya huta kan abin da ake kira shi yace wa illa in ba haka ba Allah tasrif anni wa illa tasrif anni kai da hunna asbu ilayhinna wa akubuna jahil in baka juyar da tanadin da kai da su a kai na ba Allah to zan karkata asbu ilayhi zan karkata a kansu wa kun min aljani sai in kasance kuma cikin jahili wanda mai kamata ba kuma a ce in zama cikin jahili to gada in kai ga karkata zuwa gare su za ka Allah ka taimaka min in samu ita cikin wannan yanayin da ake ciki an fahimta ko gada kuma mutane su halaka ta hanyata domin inda bai roƙi Allah ya kai shi gidan yaro ba to kuma wannan matsalar ta waɗannan matan da aka gayyato suka zo suka yi wannan aika-aika yanzu kuma ita za ta game gari sai ta yi wancan game gari don wancan mace guda ce ko wani kwanan su 40 ne kuma duk matan manya ne kaga duk gari za a ɗauka mata sun yanke hannun su don sun ga wani saurayi to za a yi ta su mutu daga nan ma wasu 'yan mata sun ce to ai suna son su gan shi waye wanda irin saurayi ne wannan ake ta ga ake ta ka to kaga wata daga zuwa ganin shi ita ma sai ta wata na aika shirin ta ma an fahimta wata na aika kaza to shi annabi Yusuf ya zaɓi wannan ne dan ya ceto su daga hadari kuma ya ceto gari daga hadari dan gada ya ta surutu domin yawaita surutu cikin gari to aibi ne kamar yadda ibnu qayyim yake cewa min alamati shiqawati lisyanil uzbi nafsi wa tafarrugul uzbi nas ya daga cikin alamar mutum taɓaɓɓe ne sai mutum ya mance da aibinsa sai ya ta magana aibin mutane shi al'adar mutane ke idan mutum na da aibi sai ya mance na shi sai ya ta waɗanda wani amma a kai ka gidan yari sai gaba ka tona da aibin kowa kai
sai naka ya zaka gyara sai ka zama ustad da sauransu mun sha ganin wanda ake kai gidan yara wasu shaye-shaye suke wasu mayan ta dani sai ga sun zo mutanen bari da dama ko wanda ake gidan yara suka fito suka zo malamu wasu suka zama almajirai suka bar duk abin da suke kaga su sun mance da ai sun shagaltu sun gyara kawo kansu sannan nan mutane kuma sun mance da su wani sai ma ya to sai a ce wai yana nan ne amma an yayi shekaru irin goma yanzu wanda aka gidan yara shekara goma kamar shi annabi su kusan shekara shi goma gidan yara kaga dole a mance da shi eh yanzu ne inda ake ciki ai ko shekara ɗaya kai gidan yara mance zai yake shekara ɗaya to balle a ce ka shekara goma kaga za a mance da kai kuma za ka zama mutumin ƙwarai an fahimta ko shi ne sa Fadar da bin yana yake cewa ni ina tausayin mutum ya ce yana tausayin mutum na farko ya ce Azizu Ƙwamin Zalla shugaba wanda mulki ya kuɓuce ne Fadar da bin yana ce yana tausayin shi in ya ga shugaba wanda mulki ya kuɓuce ne wa gani alƙawar ibta ƙare sannan kuma mai kuɗi ya zama talaka duk inda mai kuɗi ya zama talaka yana tausayin shi an fahimta ko wal alamu talabu bi dunya da malami ko almaji wanda duniya take wasa da shi almajiri ko malami yana shiga cikin harkar jewu falal yace to da ya gan shi falal bin yana tausayin shi almajiri ko malami da jewu ya dauki nawa ne ya dauki nawa ne ya je tai shi da zai wa'azi ya ce gar ai kaza gar ai kaza shi da zai mutunta kowa ai almajiri ko me da ya gani mutunta shi zai yi mashi ya mashi nasiha ba ai banta zai ta yi wannan shi ya yi wadda malamai suka ce zama kai mutane gidan yari da ka'idodi da shirya ta kawo a kai mutane gidan yari alheri ne da wani in yadda ya kai shi gidan yari da sai a buɗe sai ya wani shi zona to wai yanzu ya za a yi yana gidan yari ya za a yi haka zamu yana shi ko ban shi ya ƙara da dabi an fahimta shi ne taimako zai shiru ya yi can ilan bashi wani ya ce aka yi ƙirga alƙali ya ce kai shi gidan yari to ku kuma da kwana sai ku je ku ta hada da wai ku zo ku yi bilin shahidi ta za a zama mai ladabi dan ban shi can in ba alƙali ya ce shekara guda sai kuma shi ya rabin shekara kaga in ya je rabin shekara zai nasu zai gano layi zai gano mai kyauta ba amma ya yi layi don yana dan uwan kudin nan kusa wani da ma an kai dan uwan shi police station mai hiwa ya tabbatar da layi ne sai ga yana gaggawa bai da auce da shi wannan ya kai za a zama lafiya duk wanda aka san ya yi layi aka kawo shi a bari a tsare shi ko dan danka ne a bari ya tsare shi zai gyaru gidan yari gida alheri ne gyaruwa zai na tsaye gane inda ya sa gaba to shi da sa annabi Yusuf ya roƙi zaman gidan yari da ya taimaki kansa kuma ya taimaki mutanen gari an fahimta ko to nan take sai Allah ya yi tajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahum innahu huwas samiul alim fastajaba lahu rabbu sai ubangiji shi ya karba mashi wannan addu'a dai Allah ya tsare tsare ne yanda za a kashe gidan yaki fasarafa an kai da wannan sai ya juyar da talabi su da mata yasa ya mantar da su yasa hankalin shi ya tashi daga tsanin annabi Musa da can ko su tunda kaga shi yake hannu kaga ya zara yana tsani kai ma kiso shi da malaman tafsiri suke ta badawa duk mata tunda akai wannan matan garin su ƙara jin daɗin mazan su kowane mace mijin ta ya dawo sai ta yi su gure kaga yi su da ya kwace mutane mata kai ba da wata sin da suka wada kan duk da wai sun ce Isra'iliyat ne nan ba ma dai kaga akwai kariya ne akan mu an fahimta ko to sai Allah ya ji yadda wannan talibin nashi Allah ya ce innahu huwas samiul alim shi kuma Allah da malamin ji ne ko masani ne ya da jin kowa kuma ya san halayen kowa sai Allah ya ce summa bada lahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjudunnahu hatta hin nan take summa bada lahum sai bayyana gare su shugabannin garin tunda Allah ya sha doki kaga Allah zai kimsa musu sai haka sai bayyana gare su min ba'da ma ra'aw al-ayati bayan sun da alamomi bayan ya zo a hada sarki ga abin da matar shi ta yi ta kira mata da su yanke hannun su ga annabi su duk gari ya ɗauki zahiri sai aka zauna aka tattauna aka ce to waya za a yi da wannan ba wannan Allah ne mutumin ƙwarai ne mai da laifi
sai fadar sarki ta kai ƙarshe cewa la yasjinannahu hatta yi ko la yasjinannahu hatta yi a ji a sai ya shi gidan yari har zuwa wani lokaci shi ne aka ji a kai shi gidan yari aka bar shi gidan yari aka mamanta da shi shi ma ya manta da shi an fahimta ko sai lokacin da Allah ya kaddara zai yi to sannan Allah ya kawo wani sababi na fito da shi a gidan yari an fahimta ko wannan kun ji yadda shi wannan waifan ya kai ƙarshe kun ji turka-turka da tawakana da annabi yusuf da matan da aka gaita ga rigimar da aka yi kuma yanzu kamar mu ɗauki abin kamar ga yanar muna kallon cikin bidiyo yanzu misali kamar da annabi yusuf na yanzu an ɗauke shi an kai shi gidan yari zai yana gidan yari kaga shi kenan gari ya yi ya zauna laya za ka yi za mu shiga wani sabon waifai daga muna da lokaci ya ko بسم الله ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ الله سبحانه وتعالى سيما ملاباري قال نبي يسوع نحن شبه ده شكرا يعني سيئتي ودخل معه السجن الفتيات سيئتي قال جدا كركوكو تعالى ده شيء وسيسا ما يسوع أنك وسيسا شكرا دي دي لوكسنا أكدو ده نبي يسوع أزو باكين قوة شكرا سيئتي قال وسيسا ما يسوع ده يسوع سيئتي أنك وسيسا أكي شكرا يعني لأكا واكي دي سوء كو أكيني أكي شكرا kaga ya samu abokan shiga za a ce taron suka shigo kaga kwanan tsammanin tare za su yi tafi to suna shiga an kai su gidan yara an ba su ɗaki an ajiye su wuri guda sai suka fahimci annabi yusuf mutum mai kirki wasu suka fahimci cewa muhaddis ne sannan suka fahimci mutum mai ƙwarai ne sai suke ƙoƙarin bari su bayyana masa abin da ke damun su kuma dalilin da ya sa a kawo su gidan yari ƙala ahaduhuma sai guda yake ce ma annabi yusuf inni arani a'suru khamra lallai ni zuwa na da mai gidan yarin nan kwana ɗaya sai dai mulki ina yin mulki kawai sai na ganni ina tatsa ma sarki giya wa ƙalan akar sai shi kuma guda ya ce inni a rani ahmila ko ƙara a shi ko ba za na gani na ɗauko hoce saman kai na ko waina ta a kullum ɗaya rumuna tsuntsaye na bina suna ɗaɗɗaga ta na bi ina bi ta wuli kai wannan ban Allah da muke tare da kai ɗan kwanakin da muke da kai gidan yarin nan mun ga karamaka mun ga kuma na tsoka inna naraka min al-muhsin lalle mun muna ganin ka tun wasu fakata wannan jumla da suka ce inna naraka min al-muhsin yana nuna ashe wadanda Allah ke mai kyauta iya fassara mulki shi wannan tsoka da kansu sai mutanen kirki ko wanda yace zai iya fassara mulki sai ka dubi tarihi me alaka shi da Allah me ibada shi me alaka shi da mutane dan Allah bai ba da wannan alheri na iya fassara mulki sai ga mutum mai kirki dan Allah ya ba da iya fassara mulki ga mutum mai banza da ya banna an fahimta ko to sai mutum mai kirki su suna da basira cewa lalle mutum mai kirki zai iya fassara mulki to dan zaman da suka da nan bisu ilan na ƴan watanni ko na ƴan kwanaki sun fahimci haka kuma sai gashi su yi mulki sai kuma suka tambayi suka ce dan Allah a matsayin shi na wannan me zai iya ba su bayani kan wannan mulkin da suka yi قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم annabi yusuf a matsayin shi na masani sai ya samu dama kuma ta hanyar da zai jawo su zuwa ga addinin musulunci domin wannan mutanen ba musulmai ba ne wannan kuma na nuna ba ashe ba daidai ba ne a wajen kanin musulmi kuma ka fassara mulki wanda yake ba musulmi ba to ta riba za ka shiga ƙarshen ta dole sai ka kira shi ya dawo in ya yarda da addinin to lokacin ne za ka yi masa fassara kala sai yake ce musu la ya'tikum ta'amun turzuqani abincin nan da ake azurta ko ake ba ku ba zai zo ba yau illa na ba ta kuma bi ta wani sai na ba ku fassara wannan barkin da maka ce kina sun tambaye shi ne bayan la'asar
sai ce kamin a kawo abincin magarwa zan ba ku kusa zalikuma mimma annamani rabbi ku dinnan wannan abu da kuka gani zan faɗa muku abinda ubangiji ne ya sanar da ni kage na sanna wasu Allah dan daga su dauka shi haka kawai ya san abin sai ya ce musu inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi ni na bar duk wani addinin da addinin mutanen da ba su imani da Allah ba ومن بالآخرة هم كافرون سوء من الآخرة كافرين دو أنا بس إيمان أنا بان كافرين أم بنت هو ومن سوء كافرين رتنا بيك أدين سوء أدين يجي واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون سيدة وسوى اتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب لنبي الدين وعينا النبي إبراهيم النبي إسحاق النبي يعقوب وانا شرمان نشرك على أي كمان ماشي ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء بكما تجريم ربو وأن الله يهل التامي شركة الله لكم كان لنكم سيما شركة لسو يجي بكما تجريم بأتي متوم أن الله يتوي بلا شركة الله هذا يمني ذلك من فضل الله علينا وأن يعني يتيم فضل الله دعا الله يمو يمونا جدا يمو مسلمين ويبين تدمو أدين وعلى الناس وأن يعني يتيم فضل الله دعا الله يمو متعني وأن نسكى بكرن توم sai dai walakin na aksar nasu na shukuru mafiyo mutane ba su gode ma ne ma Allah sai su na shekar shi Allah ya musu ne ma masu ce wani ba su kaga nan ya ta jin sai na karanta da su addini kamin ya je ga abin da suke so ashe mutum ne mai nan sai abugare ka ta kamata ka tallata mai addini an fahimta ko kamar da muke ganin kristoci suna yawan tallata addini ga mutane har dai sai kana kwadayin wani abu zuwa gare su sai ka sa tallata mai addini wanda mu musulmi mai kamata mu yi kana cikin dukkan shamanan mu kuma dan ka na musulmi kana hudda da kirista ko wanda ba musulmi ba ya yadda da kai ka yadda da shi ka bukata wutar ka tana ta mai addini sai da a ce kai shekara wajen nan kana hudda da yamma ba ka taba kiran shi addini shi kuma ya samu dama kiran ka ji kai kuma addinin ka ya baka umarni duk kafirin da kake hudda da shi ya kamata ka kira shi addini ko me da ko da wasa ne wata nan dan iya mun da kake cin bashi ne sai kace kai ma dai kai kana da mutunci wallahi kana ba mu bashi Allah na taimakon kai na kara mu aiki ina ma kai kokari ka shigo wannan addini na mai hina kai ka dan jewa mushi sai ka dan kyale shi wata rango sai ka yi shaka haka ne da haka amma sai ka ga mu ba mu kira kana da mun da iya mare da kristoci da yawa cikin ya ba wanda ya taba kira suna addini sai dai an tashi wa sai a yana da kirki kai ba ka da kirki sai dan kai da kira shi wake dan ba ka da kirki sai ya ce musu mi ya sahibai sijin a arbabun mutafarriquna khairun am billahu wahidul qahhar sai ya jawo tambaya ne ga sun gane karatu yayi karatu to yana sai a wannan sun gane sai ya jawo tambaya sai ya ce ya sahibai sijin a arbabun mutafarriquna khairun am billahu wahidul qahhar ya ku abokan zama na guda biyu cikin wannan ku shin allola daban-daban da ake bauta ta ma wanda ya bauta mana wanda ya bauta shin khairu su suka yi amillahu alwahidul qahhar ko Allah shi yayi wanda yake shi kadai ne mai rinjaye kaga amsa a wajen su zasu ce mi zasu ce Allah ne tunda tambayar shi yayi to me yau kana ma ta'buduna min dunihi illa أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إذا ما تعبدون من دون الله كم يكفي وتنام أبوكم وما الله إلا أسماء سنة ينكوي سميتموها وأنت أكواديش أكواديش أنتم كوا أبا أكون دعوانكم ما أنزل الله بها من سلطان الله بسوكر وتهجى وديتي أبو تعالى سوى دمين إن الحكومة إلا لله كنت باكئين عنه على سعب الليج شبه كنت الله أمر الله تعبدو إلا يعيه ونقل أبو تتاوى كواسش شيني هو كنت ليلو لبضاء الله ذلك دين لكأي مكوانا شيني عديني مدي دي تشبو تعالى الله دو الدين لبا الله كي بو تعالى الله مدي دي تشبو لكي تتسين ودو الدين لك أي تعالى دي بو تعالى شيني ذلك دين لكأيو sayce wallahi kinna akasar annas la ya na mushe da mutum yau tare mushe haka su gane ba nan take wadannan guda biyu din suka miƙa waya suka musulunta suka yadda da mushe kaga tunda sun musulunta sun miƙa waya to yanzu me rage sai a basu fasara kaga ya wanda usmani wata tsari karantawa wannan wata hikima ce babba wanda ya kamata mu rinka aiwatar da ita duk lokacin ka samu dama ka samu fursa to yi kokari ka tallata addininka ana kusa gare ka ne ko daga na nesa ne gakka yadda damar ka ta wuce ba ta ka talata ne kaga shi damar shi shi ke sa kake ganin Allah ke hukunta ba wasu damar mutum su je gidan yari ba dan komai dan wasu su shiga a gidan yari an sha ganin zuwan wasu malamai da zuwan wasu manya gidan yari sai su taimaka su dan akai malamin gidan yari sai ga yana ta musunta da mutane ya ta kanta da mutane dan akai mai kuɗi da yawa sai iski wanda aka zalunta wani an tsare shi dan yari shekara 10 bashi 2000 ya kasa alƙali ma ya mance da shi kaga ba ya kai zalunci kenan to shigan maye maye masu idi ire ire wanda sai ga su sa ta yi su kaga ashe zuwa gidan yari alheri ne tunda annaban Allah suka je gidan yari Allah ya kaddara mu zuwa gidan yari alheri ne kai tsaka ya wanda da manka Sheikh Muhammad Nasir Albani Zaria lokacin da aka Sheikh Awal Albani Zaria lokacin da aka kai shi gidan yari ya samu matsa lokacin da zata aka shi da yayi ina ganin yayi ko ta bi ko ta to lokacin da aka sallamo shi ina cikin wannan muka je muka yi mishi jaji da muka je yace shi wallahi ya ji dadin mai aka shi da yayi ya taba mu labarin abubuwan da ya gani da wa'azin da ya ji da wanda ya ji tsare tsaren da yace wallahi dan dai baka koma da ya koma kaga su a gwamnatin suna ganin sun yi ne sun abun da shi tsare tsare wallahi kuma ya hito lahi a lokacin shi zai kiba ya ƙara haske ya yi hori dan ran da aka sako shi da daddare mu da sai muka isa gare shi sai ke ba mu wannan labarin ga irin abubuwan da yayi tsare tsare sun yi kala mun gidan yayi a sai kaga zuwan mai gidan yayi alheri in Allah ya kaddara zuwan ka gidan yayi gaka ta da gani ya hani da zuwan gidan yayi sai ka tallata alheri sai ka zama shehin malamin gidan yayi an fahimta ko tunda babu shehon gidan yarin da yawa wannan shi ne ƙarshen wannan waiwai dibo da yanayin lokaci da ga nai kamata ba za ka tafi gobe sai mu shiga cikin waiwan yadda ya fassara musu abubuwan da muka faɗa daidai Allah shahin ladan rokon ne ta Allah shahin a yanzu ne a tattalin mai kuku kuma da lokaci ba da minti a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta da fatan malam ya sharuwa lafiya ce malam ce bayan haka malam menene hukuncin yin sallah da riga mai hoto Allah malam ai kira kan masu sa riga mai hoto suna sallah da ita sannan ko na ga wani da riga mai hoto cikin masallaci Allah tabbai sai da kallon shi shi ma daga nan kallon shi ya kasa kallon ka ya kasa to kuskure ne haramun ne mutum ya shigo masallaci da riga mai hoto hoton kowane ne mai shehe ne ko na dan siyasa ne ko na wane ne domin shi dai hoto a bangaren shari'a musulunci haramun ne ma sanya shi ballantana aje shi a gida ko a wani wuri to ba karamin ganganci bane mutum ya shigo masallaci da hoto domin kamar ya yana kalwalanta ubangiji abinda Allah ya hana sai ya ce gashi na shigo ma da hoton cikin masallacin naka kaga akwai hadari dan ka sallah da hoto haramun ne ko dai sallah ba ta lalace ba dai to kai haram to wallahi kun ba lalace kuma a ce masallaci dan ka yana da kyau duk wata riga ko wata jisi mai hoto
in siyasa to in za a sa ta wani sai za a je gona ko za a je ban campaign amma mutuka za a zo wasaci to wa daidai bane a sanya ta da haka ba Allah ka ji sai a cire rigan nan mai hoto da Allah shi na'am to shi kenan ko yawa da muka wada daidai